سلمى كدوغوني نا يا استاذ ما زالي الله ما يتاولا الله يجيك مغباتم Allah ya yi na muka sai ga.
To da sha ran da kun suwaye ne billahi manalika yubuliki tumuliki insha wa tanjuliki insha wa tu'iduliki insha ala alghurur ajali kawa bin nan ba oda ba ba sa ba malama amin ya tare mu da fuskan ba a ustaz ka tare mu a ustaz jakada ga jakada tsohon suruki na ne amma yanzu na kore shi na bashi diyana na kwaci abina ga shi kuma yanzu ya zama ya samu sarautar musallawa don shi kamar ya samu sarautar musallawa iko Allah lalle jakada abin da aka fa ya kai ne kai yanzu ni zage ta yi kana ba mu fara we Allahu akbar Allah kiyaye ka mutawalli. Amma sunan ya jima ne ba mu saba ba. Don mun saba maka. Eh mu kwarai. Sarauta na so kuwan kai kusa da Haji Umar amma kuma ka kore ni. Je kulo su mana ka su gudu to ka kore ni wani ya zai baje na ba kai ka kore ni ina son da ki su barwa da su hai lalle mutane nan gaba wasa ba fa Dr. Haji Umar Allah barka Allah bar mu na kai hai mutawalli mun gode mutawalli sai na shi special baban galadima ne ga mutawallin duk duniya galadima ne shi tsana shi mutawallin sarki zango sarauta kai hankuri mun gudu bari mu doki su marwa sosai mutane ne ne zaki abin da ya sa mun yi special baban galadima bari su ko za su wuce can to kai ma ka dara wani wato ya kamata ku dace mun ga ma jira ko wani kuma ba ai sa barin doki mai gida ai ban ga mai gida na da kanshi ba a barin doki mai gida Abdul Nasir Aiku yau ka zauna ne. Abdul Nasir kana tare ne mai gidana. Ga Muhammad Lamin. Video ne ku duba ne. Ga Muhammad Lamin. Yanzu an gama nari ke. Allah
yaje labiyal yugo ko sai Allah Allah eh mutuwal mutuwal ne sarkin Okay man da Okay what the kid an gama an kira ku kuma like eh ina jayi wani da sarautan ne ga sarkin musulmi ah baro mun ne mu wani irin wani mai dan rawanin da wazi ga shi kuma bazo da rawani na ba ni mana a baka da ni kai ya sarkin yaki Ciao.